Kece cuta ta sanki yau ta yi mini babban kamuwa, daidai da dakika in ban ganki ba zan damuwa. Soyayya ta da ni da ke Allah ya haɗa mu, ki daina tunanin akwai waɗanda kwa za su raba mu. Nan gani kuma nan bari makiyan mu dole su bar mu. Mai ne tunaninki akan maganar soyayyar mu? Ki faɗa mini gaskiya, karki sani yawaita tunani, karki cuce ni in ki rike ni ki saya ni. Tarkon soyo gani ciki ya kama ni, dan so kwana lura ce mai sa ai saɓani. A cikin ɗan lokaci in ya soke sauya tunani, daga sa'in da kai ya arba da shi zai sauya kamanni. Ni dai manufata mi so kar da ki yada ni, dan Allah mai so na kin rike ni kar da ki cuce ni. Maganar gaskiya in kina so na ki faɗa min, za mu yi rubutu alkawari kar ki saba min. Zan je gun abba umma auren ki su nema min, fatan nasara agun su kan ki su sama min. Allah na yi godiya da sauƙin da ka sama min, yau gani gaban mai suna sanadin ƙauna, wacce ko a cikin 'yan mata ita ta yi suna. Bandin zan rayu in ba bike a cikin raina, muradina sarauniyata gimbiyata habibiyata. Kece ta farko sannan kece ta ƙarshe, kece ɗaya kece kaɗai, kece ɗaya kece ta ƙarshe. Ani gani wani sa'in ba na jin komai, sunanki nake yawaita tunani nake masa maimai. Sautinki kaɗai in ba kewa ce za ta yi min, dawi su wajen ado fitila ga iya zancen kalamai. Kece ta farko, kece ta farko, kece ta farko.